mai mawauta. Ya Allahu gata na roƙonka muke jallalla, ka cece mu ya Ubangiji dan manzon ka dan Abdullah. Najeriya tana wani hali, kai zaka fita mu, babu tausayin talakawa, ana kashe rayun mu. Ya Allahu gare ka muka miko kuka ka fita mu. Kishin ƙasar mu ya wace dangin muke ta kyamar mu, ni iya fahimta ta halin muke da hora mu. Al'ummar ƙasa ku tasowa yau garbu kara kai kanmu. Najeriya ƙasa ta mu gyara zamantakewan mu. Al'ummar ƙasa kuna jina dan Allah sai mu bar cuta. Allah sarki rayuwar mu, kai ne ka tsara ta. A Najeriya kayo talakawa sannan kayo masu kuɗin ta. Gashi babu tausayi a tsakanin mu sai cuta. Kiran ku nake talakawa mu koma ga Allah mai bauta. Shi ɗai ne mafita a gare mu, ba wani ƙato ba. Ba amfanin bane bare inda har ba a dace ba. A nan din ma baka more ba, a can din ma baka samu ba. Ni dai Shafi'u suna na, ku taso mu daina yin zamba. Hassada mu daina ta, zaman lafiya mu yo karba. Kar da arena kar da murena, zumunci mu yo duba. Ka duba arewacin Najeriya, Allah abin tausayi, kashe da kidnapping ake yi, babu tsaro sosai, ba maganar abinci, mu kawai muna da rayin mu. Maza da mata mun taso gare ka Allah ka cece mu. El Abbas nake baiti na arewa muna san ceto. Zaman lafiya akwai daɗi idan an rasa akwai haushi. Najeriya ƙasar tamu ya Allah kai za ka gyara ta. Zaman lafiya akwai daɗi idan an rasa akwai haushi. Najeriya ƙasa ta mu ya Allah kai za ka gyara ta. Zaman lafiya